Kai babanka yana da kuɗi ko? Yana da su. To dan kan mu kira shi ya zo ya ce ba zai ba mu kuɗin da muke bukata ba. Yanzu za mu baka nan baka kira mamu shi. In muka kira shi muka yi magana da shi zai biya kuɗin fansar ka za mu sake ka kai gida. Hello, Alhaji. Yan kidmashin ne mun kama yaron ka yanzu haka yana hannunmu. Subhanallah. Ya kake ta wani subhanallahi ba wai kawo maka shi zamu ba sai ka biya kuɗi. Dan Allah dan annabi ka ku cutar da shi. Dan Allah dan annabi ka ku cutar da shi. Me kuke so ko miliyan nawa ne ku faɗi zan kawo maku ansa. Haba Alhaji, a radun Allah miliyoyin kuɗi sun mamu yawa. Me za mu yi da miliyan? Naira 3,000 za ka bada kuma ko naira ba za mu rage maka ba wallahi. Za ka kawo taliya leda 2. Za ka kawo mai gwangwani 3. Ba za mu rage maka ba wallahi. Za ka kawo taliya leda 2. Za ka kawo mai gwangwani 3. A'udhu billahi. Kai da za a ba miliyan me kake magana taliya leda 2 kamar yunwa da mai gwangwani 3 kuma wai har wani magana kake abin nan. Ka cutar man da yaro da Allah. Yau kai Alhaji in zuwa ne na ce dan Allah ka taimaka ka bani naira 3,000 za ka bani ne? Amma tun da na kama yaron ka yanzu kaga dole ka bani naira 3,000 da taliya guda 2. Kaga na kwana 2 ina ci ko Alhaji? Gaskiya ne. To za a baka ina zan gan ku in kawo. Okay, kana so kamar mu wayo ka kama mu ko? To ai a radu ba za mu gaya ma inda muke ba. Ba za ku faɗi inda kuke ba. To ya za in kawo muku in ina so in zo. To shikenan Alhaji, in ko baka kawo 3,000 nan ba wallahi sai mun kashe wannan yaron naka saboda naira 3,000 ko ka kawo shi ko kuma mu kashe ma yaro a radu. A'udhu billahi. Kan 3,000 za ka kashe shi. Yanzu Alhaji za mu tura ma akawun nan ba ka samu mu kuɗin ka gane ko Alhaji? To akan nan ba za ku sa ko kuma in lallabo in aje muku mu haɗu mana ku gaya ma inda kuke sai in kawo muku tunda 3,000 ce ba yawa kaga. Okay, to Alhaji bari in ma kwatancen gidan da muke muna shiki. In ka wallahi bana kiyama zai kwana. Ka san gidan manaja? Wani manaja kenan? To idan ka shigo masallacin dillalai akwai wani gida da ake sai da ruwa irin na wanda ake iba a kura. Okay, wurin transformer kenan. Yawa to da ka shigo kashe ina ne gidan manaja muna nan mun kidnapin yaron ka a cikin gidan. To ba komai zan zo insha Allah yanzu nan za ku ganni da sauri. Wallahi in ka zo da mai bindigan nan dan sandan nan wallahi kashe shi zamu cikin gidan nan. To kaka da mu ba wanda zan zo da shi ni kadai zan zo. To sai ka zo Alhaji muna nan muna giranka.